da haka babu sake a ciki za mu gani waɗannan ƴan shi'a ne duk lokacin da ƴan shi'a na zuwa zahara akwai imam malik a cikin su akwai abu ka ne ma a cikin su to wani ma da yace in dai laifin sa a duniyar nan cewa yana son ahlul baiti ne to har abada ba zai tuba ba shi a duk kan horon ma'arubin da ake da su da ɗan yi wa bayan rasu da abin da filama ta yi shi ne waɗannan malamai da suka je wajen imamu salik na shida a jerin limaman shi'a suka yi karatu suka dawo domin duk ilimi yana gidan annabi kowane irin ilimi yana gidan annabi ko da ilimin zamani ne daga nan aka ɗauko shi shi ne kun annabin da ya zo lokacin da ake tarihi ya kawo wa duniya haske da a cikin duniya ba yahuda ne suka kawo lissafin duniya ba shi'a suka kawo ba su ne suka kawo harkar magani ba shi'a ne suka kawo mu da ba karanta tarihi ba ta harkar ta wajen waɗanda musulmi suka rubuta ba domin a galibiyar mutanen da suka rubuta tarihin musulunci akwai dutse a kansu da kafin ne sai sun rubuta kuma kuma ba za su rubuta abin da zai ɓata wa masu mulki rai ba domin shi mai mulki idan ta faɗa wani abu ko ba kai laifi ba ɗaya ba zama na abu to sai ya kama kai ya kashe ka ya tsare ka yanzu ba don zamanin irin wannan zamanin ba ne shi kansa zakirki ya zama zaki a yi ati ba mushi ba haka shi an gambe ke shi to waɗannan malaman da suka je su karɓo su ta hawa masu hawa da gidan rasulullahi ya kasa irin su kuma sun sha wahala an ɗaure su a cikin sarda a kurkuku an dake su ba abin da ba ya musu ba shi ne a tsare waɗannan abu ahalin su kasa ba dan jiya ba a karatun da muke yi da yanzu musulmi daban-daban yake sallar sa a yau mu ko waye kai sallah iri ɗaya ne sai dai aqida ta bambanta ko kai musulmi ne na ƙwarewar ku ne ko kai munafiki ne to sallah iri ɗaya ce za a yi ta wannan kuma shi a ce ta kawo saboda ka tarihi yana ginawa ne a hankali a hankali a hankali to lokacin da khilafa ta ya ɓata babu ita ƙarshen duniya suka zo su kulle khilafa da musulunci sannan turawa suka zo ga abbasiyo suka rusa ta wata to sai musulunci ya sami kansa a cikin wannan hali da ke wannan rusa hilama da ake yi dama ta yi a tarihi amma ya haifar da wani abu sai larabawa suka ware da suka ce za mu koma addinin nan wanda annabi muhammad ya same mu a kansa lokacin da aka ruje bagadati lokacin abbasu ai rikici da tsakanin shi'a da ahlus sunna ya kawo su suke da ba su tsaro suka kira su su zo ku yi mana maganin shi'a suka zo suka yi musu maganin shi'a a wannan lokaci sai suka ce a ɗin musamman mamanci kuma da shi'a kuma bari mu gama da ku saboda haka abin da ke a birnin bagadara za ka ga wannan wannan teku za ka ga ta tunda da ɗin musulmi duk waɗansu littafai da aka yi musulunci suna bin karuwa suna tuwo a nan yi wani taimiyya ya samu a ƙinansa lokacin da aka yi wannan abin yana saurin shi ne ya yanke shawara cikin zuciyarsa cewa an wa larabawa haka to larabawa yanzu za su kafa daular su
why it is what I want to see Shiba, and my bad down, I'm a teenage Shiba was a good bed. Then I'm a teenage Shiba was a good bed, your bum is on an answer. Talk about Nike, what you take it to go on my eyes, what you to hire me, Kasha Kashida, when I am not mad as I am bound one hour, I get to go on. But it's no one I need. When I have carried it, the Turkawas are the Muliki. Muliki be Zona, Nakara Tava, the Daddy Rawa. So now, so to the governor's Istanbul, to Karmin Halana, to Kakas, said the Shugabas, yes, I am a Pariki. Rasulullah, ya aiko Imam Ali, ya ce na je ne abin da karbi khilafa karbi murnan Makka da Madina kare su ina na rushe shi Imam Ali ne yaje ita bai wazina sa kai wani mafarki yace da shi ma ga ya masa ya tambaye mai gadin kofar gidan sa yace yi suka ko wannan abin da sakon da aka ce ya kai shi zaina Ali ya ka masa suka bar wannan suka koma harkar Yahudanci daga nan kuma khilafa ita ma ta rushe shi da tura suka samu dama suka tarar suka kafa wahabiyya da suna san su kafa ta ne a fasha Iran ta yanzu saboda a wannan lokaci Iran tana da mutane amma jahilcin kasar yayi yawa sai suka tafi Saudi Arabia the number of the Arabia, but it is just the whole of your house. There's only a couple of them who have here. It don't want to eat a community here. So what I can do, one to buy us a Muslim. Go go on to be a Muslim. Go go on to make his son and Nabi. A man is saying, I'm going to be able to say, I'm going to say, I'm going to say, daga harkar a Najeriya yau ba da kanmu bane sai an gudu cikin ba nan yake ba ba da kanmu bane da Krista abun ba nan yake ba da kanmu ne da musulmi wadanda ba sa san adalci ya tabbata a duniya anan matsalar take za a yi gari mutum ya ce shi musulmi ne amma ba musulmi ba ne ya shiga ne harkar mulki saboda ma annabi ya ce addinin nan namu wanda ya hijira tare da mu zai shigo ne don saboda mu Allah da annabi ko kuma zai shigo ne don ya samu duniya ya ce zai samu ta ko kuma don ya samu wata mace da jin daɗi na duniya ya ce zai samu ta saboda haka muna nan a kwa musai da waɗanda suke yin addini dan Allah da annabi da waɗanda suke yin addini dan duniya in kai kira su ka ba su kuɗi sai su maka abin da suke so su kariya su ga wani tamai su kariya a kansu da kuma waɗanda ba ruwan su ɗan sharkoliya ne amma suna kiran su kan su suna kiran kansu musulmi domin idan ba su kira kansu musulmi ba ba za su iya zama da ba za su iya samun abin da suke so su samu wani dan security ya yi sani a zagzag ba da daɗe ba irin ziyara da suke masa sai shi da shi shi wallahi kafi da jida ya yi ya ce wallahi kafi da jida ya yi ka ga da kanka an kashe maka ƴaƴanka an kare ka ba ka da daɗe wallahi fari suke da kirki ai ba yadda za a dali ne ya zauna cikin kirki ba yadda za a yi munafiki ya zauna cikin da tabbas ne zai yana da tabbas ne zai faru gobe mu nan da muke tare muna da tabbas gobe na sarki amma ba mu da fiki da zai zauna ya ce tabbas gobe na sarki in tabbata ba a zagi da zai zauna har abada ya kasance shi yana cikin kalci
yata zaki baya san kowa har kowa baya san wannan na zakin da wani ke da yawa a kan jiki da kasa kuma da wannan shugaban security da aka cire aka daure yace mun ji dadi abu da kai a gidan sa ma kai fasar jama'a sarkin sa yace mun ji dadi abu da kai wani ne a cikin mazaiki ya ji dadi abu da kai wa misalin sa da ban misalin ka ta yi yaro da litafi mutane 100 ya ce annabi rasulullahi shine na farko kuma mun tabbata annabi Muhammad ya gina akan abinda almasihu yayi da Musa yayi da Ibrahim yayi da Nuhu yayi da annabi Adam ya tabbata amma kowa dai inda lokacin sa yake yi shine yake tambayar su yace mutum ɗaya mutum ne ya fito da shi da matarsa da yaro karami da wani abokin sa a birnin Makka yace ni annabin Allah ne yau ba yake kara 1400 mutane biliyan sun yi da shi annabin Allah ne yace wannan ba ƙarya ba ce domin ƙarya ba za ta shekara 1000 ba za ta tsaya shekara 1000 bata wargaje ba a yadda ake dinna a yanzu miliyan mutane da yawa a su kashe kansu idan aka faɗi wani magana wacce ba daidai ba ce game da addabin su ya ce a cikin hukuma musulmi mutum na wani za ta mutu saboda annabi Isa sai a bi shi ba shi ko wani mutum akan gaskiya yi gaskiya ba ta zuwa ba a tsarin da najeriya ta tashi daga kabilanci wanda aka kira da nelanci a kai ta tashi daga kan shaɗin munafurci wane ne ke shara'a ba wane ke shara'a ba yau ma yana ya zo ya ce nelanci a kai mene ne makoman najeriya da bada tafiyar da muke ciki magana guda ɗaya ce najeriya da kuka sani ana can yanzu tana tarwatsewa yanzu mutum ya fito ya ce ga kabilanci zai a najeriya wala ba zai ci zaɓe ba wala ba zai ci zaɓe ba a ƙasa yanzu mutum ya fito ya ce a ni musulmi ne mu zaɓe ne wala ba mu jami'a masu ƙuri'a ba don mun san irin musulmin da yake mu sani ba musulmi ne da zai kashe mutane ba hujja amma mutum ya mutu ya zan muku adalci sai mu zaɓe shi ko mene ne addininsa domin kan addini muka tsaya kan adalci muka tsaya zai zama mun shawa a gani wannan tafiya tamu ita ce ta buɗe ƙofa har kirista suka zo suna tare da wani duk kirista mai san adalci baya gudun wannan tafiya yana tare da ita duk musulmi wanda ya san abin da yake ciki yana da wannan tafiya kan wannan tafiya sai dai waɗanda suke tafiya suna nan fali ina zaton mutanen da suke tafiya a gwamnati su ɗan shi'a ne yawan siyasa da yawa domin lokacin da na yi ritaya na tafi na neman haƙƙi na duk teburin da na zauna sai da an gaje a mata ai mun ga lantar da takara mun ga lantar da takara to na sama na dan wani har sama a kan shiga gwamnati ba a kan gwamnati lokacin da muke kokari mu ga tsatsi mu ne muka fara ganin su kowa ya tsaye manyan ofis na jami'o'in 'yan sanda su ne suke kira mu sai kar mu buɗa ya ku bike mu kan abin da sun kuma shi to ku sama da na abokan tafiya ne to wanda aka suna nan da yawa ba mu kaje muke tafiya akwai mu da Allah ya fito da musulmi akwai waɗanda Allah ya goye su kamar bayan Allah ne waɗanda Allah ya fito da musulmi yana da waɗansu a goye suke
apapun dia nak dengar nak haji dia nak umur betul mesti benar ya. Bawa di korong-korong tempat di bina tak di korong-korong kelenang nak orang sejirah ni jangan coba seisi kutuk mesti kesiap kutuk mesti kesiap kutuk mesti kesiap Allah kena kira jangan
life that I'm living, I'm going to achieve. For life, I'm going to. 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 Sai ku ce me yake yin tsoro ai kake so yake yin tsoro to da kake so za ka ce ku akwai wani gaban kasa da aka rasa yadda za a yi dafiya kasar nan sai aka ce me yake kwarai aka ce mata yake kwarai da su aka ce shi da abin da kake so wani kuma aka same shi yana nan shi mai yake jin tsoro a ce ai baya son a yi gudu da shi a mota sai aka zama wani direba ya shiga irin na direban sai ya yi tukurtu ya yi tukuru da shi kafin su yi na nasu ya mutu wadannan ana son labon ka sai a samu mene ne kake jin tsoro a duniya nan ko kuma mai kake kwarai a duniya wani jemage ne ba zo wani kadangare ne yake jin tsoro da shi za a kashe shi wani haka abubuwan su suke tafiya kada a gaza kada komai yana kan tafiya sosai tun da aka yi wannan yawan gajin din nan da ake har yau ba wani abu da ya kauce sai Allah ne yake ba wa mutane waɗansu dama sannan ya karɓa damansa wajen Allah ya gana dubu ba na uwai wallahi ba wani uwai kuma saƙon nan da aka ba wa ahalin bait tun daga na bana da wani kyau da shi na bayan da ruwa ba da ta gida na wani ruwa ya zuwa ta ƙara kaɗa na mai birane zuwa ta ƙara ɗan wani abu kaɗa na wani musa ya zuwa ta ƙara wani abu kaɗa na mai isa ya zuwa ta ƙara kaɗa ta biki kun san ma shi shi ne ne za ka zuwa masa kaitar ya ta aiki kenan bai tsayawa bai tunani bai komai ce duk dan mutumin da zai yi tunani na kansa ya ce ga abin da yake daidai ga abin da yake ba daidai ba to wannan kan ka jawo su gwamnati sai wanda za ka ce da shi ita ba ya ci gaba da kaza har nan ne shi ke nan amma duk tafiyar da ra'ayi ƙarshen ta gaskiya ce za ta tafiya na san naka nan a roƙo wajen da Allah ya ƙarfa mana daga gidanmu da kakkawar ɓarfake mana zukatanmu wannan abu da muke ciki a kansa da ba mu damar tafiya a ciki da ƙarfafawa ba zo muna tafiya hannun lokacin da za a yi fist mu ne da kanamu